mutumi na ka jima da sauke Tradingview amma kuma ka kasa amfani da shi, sai dai kawai ka shiga dai ka fita. So wannan bidiyon naka ne in ana so ka koya technical analysis, ka koyi yadda ake zana candle, ake zana trend line, ake amfani da Tradingview at all. So wannan bidiyon naka ne. Alhamdulillah yau channel ɗina na Telegram ya cika mutane 400, wanda muna matukar farin ciki da hakan, inda kuka nuna mana support kuka join Telegram channel namu. Za mu yi aiki tukuru domin kawo muku wasu abubuwan da za su amfane ku. So a cikin Telegram channel ɗina ina saka irin waɗannan valuable abubuwan da za su kare ka ta ɓangaren trading, airdrop da mining. So a yau nan Allah yadda idan ka je ka Telegram channel ɗina za ka kalla na saka sabon bidiyo na yadda ake amfani da Tradingview. In har ka san kana so ka kware a Tradingview to dan an wuce wajen. In ka je ka kalli wannan bidiyon za ka koya yadda ake amfani da Tradingview, ya ake cire waɗannan tools ɗin, ya ake kawo wannan indicator ɗin, ya ake kaza ya ake kaza, duk akwai a cikin sauƙi kuma da Hausa da yaren da zaka fahimta. Ko abin da zaka yi ka taɓa link ɗin da yake kan bio na, zai ɗauke ka zai kai ka cikin Telegram channel ina. Abin da zaka yi kawai ka yi join, ko da baka kalli bidiyon ba ka taɓa kan sunan, idan ka taɓa zai kai ka, zai nuna ma profile a cikin za ka kalli files, in kai scrolling za ka kalli bidiyon. Banda shi ma ina saka PDFs da kuma duk wani abin da kuka san yana da value a cikin wannan space namu. So ina fatan alheri, kuma a daure a min like a min share saboda in samu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku wayannan abubuwa. Na gode.